gaida masoya don sun bana ran dama, sun yi mini ambata sun ce in daɗa dan tsaye gun nema. Sai na gaida masoya na sun san sanadi na yin wake, ba zan manta da rana ta kuma na ku kira ni da ABK. An wannan gyawa na ko ne zan so in kai wa koke, kowa ya taba kuma soya na ce da akwai sake. Ba mai kare hasken rana na ce in har ta bullo, ko da masoya suna da muhimmanci sun hanna mun gwalo. Ba ka ce sai don haduwar mu da ku domin ba na kwallo, mata har da maza sun mun kauna na zarcewa dolo. Tun da dare da dabo ku yi mun haƙuri na hautar ba nema, in ne kuskure ni na san a gare ku da nemo alfarma. Hamnai nisa ba na jinkir kanku na zamtan karkurma, duka masoya ba na guje muku kun ji ku ba na aran dama. Mai nazari gun magana ba shi zubar zance ni na gano, sautin murya ta kuka saurara ta uba ne da bonono. Na masoya kullum waƙoƙi na da suka kukkunno, su ji abin da nake cewa na cikin kana hadda mutan gano. Alkawari in ban da muke kagu da mu dole yau rana, alkawari mu rike ma juna duk sanadi baban kwana. Dan nasara na nan gaba ne nazari sannan da hasashe na, ba na muku faɗa ko kausa su zance dan akalamai na. Kar da kuma ta ABK dai mai wakar kuma za mata, yi wakar ta wasu ya ce domin sauri suka mun gata. Komai zance kai na ku bayi yawa domin kun cancanta, mai nazari na kai na ku kullum don kun ƙara wulakanta. Alkawari shi za mu rika, hannun magana ban yi da tuka, almajir shi ne ya kyauka. Hakika kai na ku ne nazari, ba za na guje muku ba, dan nasara na nan a gaba. Ni'imar Allah nan ne ta zuba, sarkin da ya kage uwa da uba, shi ne mun baiwa masani, yau ni ma za a da ni, dan na gane haka ta ni. Masoya ku yi uzurin ku gani, ABK mai rauni da ke ni. Kuna masoya kun dace domin ku zan wa kirkira, inda rabon kairan zai sai ga samu san ba a jira. Kar da waje da nufin Allah haka na ce mi wa hattara, dan kwa zubar zance na ce wannan sai dan gambara. Wanda ya aure tudu to kwana a tashi kusan zai gangara. ABK nake na ga masoya na yau ne suka wagira, na bi ma'ina na da na san domin na daddara. Waka waiwa take wanda yake kushe na ta bashi da dama.